tantital tan su kuma tantital azaz. Yanzu saboda Allah kana dan malamai gidan malamai amma ka lera shi ko wanda kai gidan nan ko sallama babu. Allah na yi daga waje ba ban san kana kuma dubu irin kidan da kake ji wani baba Buhari ne ma suke cewa saboda Allah wannan da suka ci gwamnatin nan ba Buhari wane ne suka iya nama dama ai mun yi kamfen lokacin muka ce za mu maganin Boko Haram kuma muna yi. Ya kamata kai karatu ka saboda Allah idan za ka iya tuna baya kafin lokacin su sanda PDP take kan mulki to muke sayan shinkafa saboda hankalinka da wayanka a wannan lokacin buhun shinkafa har baka mance ba da buhun shinkafa ba ta wuce 7,500 haka ne? To yanzu nawa take buhun shinkafa? Ai bodojin ne saboda ana shigo da makamai shi ne aka kulle bodojin. Ga dalilin ku da rufe bodoji saboda ana shigo da makamai. A duk da haka ana shigo da shinkafa. Yanzu ake shigo da shinkafa nawa take 20,000 da wani abu. To kun ci a koma noma. Mu noma abin da za mu ke ci a nan ƙasar namu. Shinkafa da ake noma a nan gidan. Su ba wancan baka tabbatuna sai sun biya kuɗin dako, kuɗin jirgi, ko na ruwa ko na sama. Za za shigo da shinkafa sannan za su biya kuɗin custom duty na ƙasa ba duk da haka ba a wani lokacin ba ta wuce 7,500 ba amma wannan fa yanzu a nan ƙasar ta kuke noma ta haka ne amma nawa take ta fita ƙasar na ga da kwano yanzu a ma maganar buhu. Ai mutane ne ba suka yi mana fargajiyoyi mun ce za mu kawo irin nan da waye kawai suka je suka kama in an kawo sai su wani kwanar da shi amma mu muna tallafa wa noman sosai wallahi ba ita taka ba manoman nan kun ce kuma su tallafe su yi noma kun ba masu kamfanoni za su ranga casan shinkafin ana saida wa talaka amma buhun shinkafa don ban mance ba yanzu namu ta kasar ya kusa 20,000 din. Kwano na tamu mu talakawa kwano yanzu kwanon shinkafa 1,000 da 'yan kai wai kuma nan kasa ake noma ta dacin da ake shigo da ita daga kasashen waje kwano ba ta kai 1,000 ba wacce suke mata wannan hidiman a su biya kuɗin dako su biya kuɗin meye ba ta kai 1,000 ba lokacin 'yan ɗaruka ne a wannan lokacin buhu kansa na gaya ma 7,500 ce kuka zo maganar man fetur da ce nawa ake sayan litar man fetur a gidajen mai 65,000 yan subhanallah naira 65 ne ko ba haka bane naira 65 ne sanda kuka hau mulki yanzu muke ake sayan litar mai a gidan mai wani gidajen man 148 wasu gidajen man 150 haka ne ko ba haka bane. Ai baba so muke mu sai ta kasar motoci ne kowa ya kudi sai ya sai mota mu kuma abin da yana damu a ce kowane talaka sai ya mallaki mota saboda Allah mu rufe bodar bata hana su siya ba sannan kuma mun zo gwara mu samu masa musu a gurin mai kowa ya sai ke wasu su tafiya kasa mu shine dalilin mu kawai wato dai so kuke dai ku galza kowa aka rasa motocin da za a ke hawa daga nan zuwa Kaduna sai ka da a cajin ka 1000 kaza. So kun ce mai da yayi tsada da can 65 da sun 148 150. Inda ake biyan 1,000 da yau sai ka biya 2,000 ko 3,000. in dai akan Buhari ne in dai akan wannan wakar da nake ji dan Allah ya na ji na fa gano wallahi duk wannan abubuwan da muke wallahi inda aka kure ni baba sai rasa yadda zan in samu mafita wallahi amma ni Buhari ne ya shiga min jini ne na rasa yadda zan yi yanzu ka ne kana baka zuwa makaranta me janyo haka tun koran nan da aka yi ni ina matukar son in science din nan kuma abu ya gagara ka tura ce ni gwaran na kula da wallahi wadan ma ƙara jin wata waƙar ba
ya dai kuma ka dai ga kai kafin ta da su yaron nan ne nake wa faɗa ya shigo mana gida da kiɗa wani kiɗan wai ni baba Buhari da ta Allah na tuwo mun so shi don koyi na can na zaɓe shi saboda ya zo ya taɓa alƙawara za a yi kaza za a yi kaza za a yi kaza man fetur da muke siye 65 lokacin nan cewa ya yi tsada a hakan kamata ya ce mu dawo muna shan sa a naira 50 to sai ga shi ba mu siya ba mu sha 50 ɗin ba yau da ma rauna ma 65 ɗin da muke siye da sai ga shi ya yi tashin koren zaguwa zuwa naira 148 yanzu Mara ko a baya ban zaɓi wannan bawan Allah wannan tsohon da tsohon da bai kowa ba wallahi ban zaɓe shi ba. Muda da ya batan basira da daɗin baki da ya mana ya sa mun so shi a wannan lokacin. Yanzu ina mafita. Ai ba mu da wata mafita da ya wuce a Atiku Abubakar wazirin Adama. So da ya fara daga rake shi wannan Buharin. Gaskiya ga wanda sai a hankali. Yanzu duba Allah ya tuwo matan marigayya matan Alan Sambo. Ya zan yi rasuwarta. Ina wajen haihuwa ne. A kai ta asibiti babu wani kulawa sai kuɗi suka tsuga musu kuɗi ko ke sani da yake ciki ba shi da wani kuɗi zai iya biya. Rashin kuɗin ba za a mata aikin ne ba a ceto rayuwarta. Ba ke sai jiya mutuwarta ba. Shi ne wallahi ba wanda bai tausaya wannan abu. Amma da can asibiti amma ba maka aiki kyauta wato da aikin da sauki. In dai ma tiyata ne na aihuwa ko kuma aihuwa ne kyauta ake yin shi a zamanin baya. Amma wannan zamanin wannan ba tsohon idan ma ya sake shigo mana da kiɗan wannan mutumin ba ka zama kai kabar shi ma. A wai na gane kara mai nasiha amma ni kai na ba daniya ne ba. Amma da haka wanda ya sha cargon nan. Abun da ba daɗi. Ina ba daɗi nan wajen. Ai sai dai fata kawai Allah ya kai mu 2023 din nan. Wazirin Adamawa wakilin talakawa Atiku za mu zaɓe ka ga sai ta kasata jirgin fitan talaka waziri kai muke fata. Wazirin Adamawa wakilin